Ko kai yawan cacin kake da uwar ranan nan. Malam kai ka kusan duk jiran ka muka ka ci abincin ka ba mu. Kuma sai wani cin jin daɗi haka kana wani ƴan lomomi kamar habado Allah ne ka ɗauki abinci ka sa hannunka ka yi lomomi da miƙo mana saura. Ni ba taɓa ganin almajiri irin ka ya. Baka taɓa gani ba? Ya mana. Ya za in ci abinci ni fa na gan kama fa girma almajiranci. Ni wannan garjejin mutum haka. A sakin mai karka kokowa da shi ai almajiri ne. In ba renin waye ba ma mu kusan nawa wurin ga duk muna jiran ka kawai kai loma 4-5 ka ba mu abinci ka tsaya kana mutane rashin. Allah in da barayi yau. Qur'ani barayi. Ai wannan ba lada ya. Ba wata lada. Wata lada? Kamar ya ba lada. Ya rayu mutum kwacin abinci ka mai lada. Yanayi ne ya kawo haka dole ai hankuri da mu ma almajirai. In ma ba tsautsayi ba mi zai sa ma mu ci shinkafa garo garo. Maimakon ma ka dan so mai miya ma ka dai a sa ma wai a sa ma yaji da manja. Wannan irin talauci na ga. Me yasa baka cire kuɗin kai ta siya ba? Ban cire kuɗi ka hadi yin magana banza din na to na yi bara wurin ka na dan an shawo. A to da ka Allah ya gina ka da arha ko dako zaka iya yi. Zaka zo ka ce wai mai madaccin. Kai baka iya ba Allah ba. Kai baka iya yin saraka ba fi sabilillahi kai saraka dan Allah. Okay magana zaka hadi min kenan. A ci abinci. Kai bar roban. Gaskiya kai malam kai shaki ne. Baka ji ba sokoce bane. Ai ko ka zo ko awakin sokkota sai a hankali. Guy, rike min. An shi kwanon ka. An shi da Allah. Kakkare na mu wayo. Har da wani hada min magana wai. Kai gan Allah gina ka da arha. In ba kare na wallahi kana ketan min taguwa sai ka biya ta. Abba. Eh? Abba. Karawan mana. Kai baka ganin su da yawa ne? In ba renin wani banza da yi ba. Kun to sai wani kuna wani kurin ƙarya kuna kurin wai ko kun waye. Amma kuna cin kai mi komin shinkafa. Ku taso mu ci. Ku taso. Ku taso. Ku ci mana. Ban ga soso, ha?